Rayuwa aba ce mai son kulawa da taka tsantsan. Ba mai wace kadararsa haka Allah ya hukunta. Sabon zance mai sanya jiki ya yura. Kowa yana tsara wa kansa irin rayuwar da ya ga ta dace da shi. Amma saɓanin tawa rayuwar na rasa wace irin ƙaddara take tattare da ni. Wasu na ta kira na da baita, wasu sifirci na huta. Ni tsarin da na yi wa tawa rayuwar ba hanyar da ta bullar da ni face tsadar rayuwa da kunci. Wannan shine tushen matsalar tawa rayuwar. Wai abokina Salim, dan Allah ya tambaye ka. Ina jin ka. Kan abubuwan da ke faruwa da kai kana addu'a kuwa? Addu'a? Ban gane ba. Shin wai kai ma kana ɗaya daga cikin mutanen da ake ta magana a kai kenan, suke ta magana a kaina. Amma da ka san abubuwan da ke bibiyar ka, wallahi da abun tsoro ne. Ni fa ban wani gama da yadda da shi ba fa. Ha? To wai tsaya. Kamar wacce yaren da take wucewa yanzu idan na ce ta faɗa kwata kawai sai ta faɗa kwata. Duba fa. Magana ba damar in yi ta, ina yau sai ta kasance da gaske take zamowa, ya zanye da sabon zance. Me ya kawo ka gidanmu? Sabon zance mai wallahi wannan yarinyar ne tsautsayi ya faɗa mata. Haba abokina wani irin tsotsayi, ko duk kama yarinyar mutane baki. Kai fa kana da matsala. Wallahi in kai wani abun ma kai. Sai dai abin ya zo da sauki kawai ku ya haƙuri. Ku daina wannan cece ku can, Allah dai ya tsare. Allah ya tsare na da. Ku tafi kawai, Allah ya tsare. Mun gode. Allah saka da lodi. Amma ba dan bada ko wani abu a sai mata. A'a ba za mu karɓa ba. A'a. Ni na bada ai ba dan wani abu ba. Ba za mu karɓa tun da abin ya zo da sauki, Allah ya tsare kawai. Mun gode. Mun gode. Allah saka da lodi. Sai kuma zo mu tafi. ba mai wace kadararsa haka Allah ya hukunta. Sabon zance mai sanya jiki ya yura. Sabon zance mai sanya jiki ya yura. Lamuran daga Allah ne, kadarar daga Allah ne. Allah da alamu kaman jiran wani kike yi ko? Afwan, farko dai assalamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Ki hakuri na fara ba tare da na yi miki sallama ba. Gaskiya hakan bai dace ba, ya kamata ka gyara. Ai tuni na gane kuskure na kuma ne saurin gyarawa. Da fatan kin amshi uzurina. Ba komai, Allah ya sa mu dace. Amin summa amin. Shin zan iya neman wata alfarma kuma? Alfarma kuma? A wajena? Kwarai, amma idan ba za ki damu ba. Sai dai ka yaƙuri domin ni ba na tsayuwa da namiji akan hanyar ina magana da shi. Wannan shi ne ƙa'ida ne. A gaskiya na ji daɗi. Ni kaina ba son in zarce miki ƙa'ida nake ba. Amma zan so a ce ki bani dama in kai miki ziyara har gidanku. Wannan ba abu bane mai yiwuwa. Amma sai nake gani kamar zai zamo mafi sauƙi idan har na samu amincewarki. Wai kai baka gane abin da nake cewa ne? Ni kaina ba son in zarce miki ka'idar ki bane, domin ina son ganin ki na biyu ya zama na kofar gidanku zane.
sai dai ka yaƙuri saboda ni ina da wanda nake so. Lamuran daga Allah ne, kaddarare daga Allah ne, shi yake yin yanda ya so, babu mai masa gyara. Kaddara ba mai gujewa, tunda bai yi gazgatawa, kuma ba mai karyatawa, tunda dai haka rabbi ya tsara. Sabon zance ciki na fadawa, wa za ya fitar da ni ciki, ina na dosa shin a rayuwa. Ki zauna mana. Salim, al'amarinka ne ke bani mamaki, ne ke bani tsoro. Kun san ka da wayannan abubuwan da ke faruwa da kai. Bani labarin abubuwan da ke faruwa. Kuma ai abubuwa da dama sun faru a ƙauye. Salim ne kambun baka. Malam Salim ne kambun baka. Ku da nake ganin ku manya, nake ganin ku da kima, kuma kun yarda da wannan abin da ake magana a kai. To, bayan Salim ba za mu yarda ba, ga nan da ka faɗa shi maga ya faru, da ka ce kaza sai maga ya faru. Ai na Salim ne kambun baka. Ni abin da yana bani mamaki. Yanzu da na ce in muka je can gudun za mu ga wani abu kawai sai ya faru. Za mu yarda. Kana cewa mu duba za mu yarda. To yanzu mu je mu duba mu gani. Mu je. Alaran Salim ne kambun baka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma ba ki ji ba. Daga yau kin daina marin wani ɗa namiji a duniyar nan. Wallahi ba ni na kashe ba. Ga shi ka san kai bayanin ba za mu zo ba ne. Kai munin to ya mun zo mun gani. Kai kaɗai ka san me ka aikata. Kama shi. Waziri. Na'am. Ina mutumin nan na jiya. Yana nan. Kai, sarkin fada. Na'am. Je ka zo da mutumin. Yawwa, je ka zo da shi. Yi maza ka zo da shi. Allah taimake ka. Ina bukatan a ƙara addu'a wannan yanki namu mu ci gaba da zaman lafiya. In Allah ya yarda. Zaman lafiya ya dawwama a wannan yanki namu. Gaskiya ne. Yara da ba su son addini, ba su son kulawa da addini. Wannan haka ne. A rinka jawo su a jiki, ana nuna musu, ana koya musu tarbiyya. Addu'o'in nan a rinka yi ta. Gaskiya ne, wato addu'a ana yin ta, sai dai a ci gaba da yi, a ƙara jajircewa a ci gaba da addu'an Allah ya ta. Duk abin da za a yi ɗaya addu'a mun san kuna yi har a gaji har da mu kuma. Wa'innan yara kuma a yi ƙoƙari a jawo su bakin su za a yi ba. A nuna masu ga hanyar da za a bi, ga hanyar da za a bi, ga hanyar da za a bi. Abin nan da kuke yi kun riga kun sani ba ki don Allah don Allah ku bari. Wannan gaskiya ne. An samu abin da ake malam. Insha Allah. Sabon zance, sabon zance ake.
Wa alaikum assalam. Ne sunanka? Sunana Salim. Za ka gaya ma fada abin da ya faru jiya. Me ya faru? Wallahi ranka ya dade in dai akan mutuwar Sajida ne. Na riga da na gama bayani. Sai dai in ƙarya zan yi. Kai wato kana nufin ma ka san ta kenan? Na san ta farin sani maka. A ina ka sani ta? Ai ya take ga Malam Hudu. Yar Malam Hudu ne? Ba mai wace gadarar nisa, haka Allah ya hukunta. Sabon zance mai sanya jiki ya yi wura. Lamuran daga Allah ne, kadarar daga Allah ne, shi yake yin yanda ya so, babu mai masa gyara. Kadara ba mai gujewa, tunda bai yi gazgatawa, kuma ba mai karyatawa, tunda dai haka rabbi ya tsara.